BH boy. Ki bani dama na faɗa miki soyayya ta, wallahi yadda nake ciki ki gane ke ce mafita. Soyayya idan har ba ke ce ba a batta, kallo ɗaya na miki na gane na samu mata. Kalli cikin ido na 'yan mata, faɗa mini kalman so. Kalli cikin ido na 'yan mata, ki ce ni kike so. Jin daɗin rayuwa in babu ke nisan ba na so. Na baki duk soyayya ta domin ke ce nake so. Dan shi so tsani ne, riba ne in aka bani ke. Shi so daraja ne, kima ne in an zo batun aure. So tsani ne, riba ne in aka bani ke. Shi so daraja ne,